lokacin da aka kawo malamai fatawa allura cewa shin mai azumi zai iya yin allura ko ta jijiya ko ta nama ko ta me, suka ce kowace irin allura kana iya yi, domin masana sun ce allura ba ta kaiwa uwar hanji, amma banda guda ɗaya, banda irin allurar da ake wa mutum saboda ya kasa cin abinci, allurar ta zama a matsayin abincinsa. Wannan idan kai wannan allurar, an ce wasu irin ta suke yi, sai ga mutum kuna ta azumi bakin ku ya bushe shi garau da shi, ashe allura tsira ma kansa. Allura kuma ta bashi energy da power na kamar ya ci ya koshi. To kaga ai ba ma'ana azumi. Kai da ake so ka dan ji yunwa, ka tuna mai jin yunwa, ka dan zama mai tausayi, mai rahama, mai hakuri, ka je ka dan kara kanka allura abinci, baka ji komai ba, baka ji wahala ba, bakinka bai bushe ba, baka ji komai ba. Kaga wannan wato allura suka ce ita an yi ta azumi ya kare. Mutum zai iya bada jini yana azumi, ko shi a dora masa jini yana azumi. Cewa malamai sun tattauna cewa kada ka bada jini in kana azumi, mutukar kasan ɗiba jinin zai raunata ka. Amma idan irin da sassafe ɗin nan ne, ko kuma irin na emergency ɗin nan ne, kuma kai ma ba za ka zo idan ka yana kallon 4-4-5-5 ba, suka ce to kana iya bada jini. Amma a ɗora maka jini sun yi saɓanin kana azumi a ɗora maka jini, suka ce a bari sai ka sha ruwa. Amma in ta kama a bayan dole, kuma kai da zaka baɗin ba za ka, don tun da wannan ɗiba ne, wancan kuma ɗurawa ne, suka ce wannan za a yi. Shin sa kwalli a ido, mutum ya sa kwalli a idonsa yana karya azumi? Suka ce a'a, idan mutum ya sa kwalli azuminsa bai karye ba, ko da ko in yi kaki yana ganin baƙi-baƙin kwallin a cikin kakin da ya yi, suka ce azumi bai karye ba. Akwai inhaler da masu ciwon asma suke sa. Shan Muhammad bin Salih Usaimin ya yi fatawa cewa wannan bakak da ake fesawa a baki don ya buɗe hanyar iska, ya ce wannan baya karya azumi. Likitoci sun zo sun zauna da malamai sun gaya musu amfaninsa da hanyoyin da yake bi, hanyoyin iska yake bi ya buɗe, ba hanyoyin jini da abinci ba. Da haka suka yi fatawa cewa tunda ba hanyar ciki yake tafiya ya zama abinci ba, to babu laifi dan an wato ya amfani da shi. Irin su leɓen mutum ya bushe ya ɗauko rof ya shafa, ko kuma hancinsa ya toshe ya shafa, to shi ma ce ka shafa daga waje-waje. Amma an ka cusa a ciki ka shaƙa ya tafi, to ya yi kama da shaƙar ruwa da annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa, amma kakkai haka idan kana azumi, domin azumin ka zai iya karewa ruwa ya wuce.